Alhamdulillah, alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Allah muna ƙara gode maka bisa yanda ka daga darajar wannan cibiya mai albarka ta alhikima ta shahara a fadin duniya a bangaren bada magani na gargajiya da kuma magunguna na addinin musulunci. Allah madaukakin sarki muna ƙara godiya a gare ka. Ni Abdullahi Alhikima shugaban cibiyar Alhikima ina sanar da ku al'ummar birnin Maiduguri ni da kaina zan kawo ziyara ta bada magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin musulunci na cibiyar Alhikima a ranar 1 ga watan 2 na shekara ta 2024 ni zan yi tsawon kwana 10 cip-cip a garin Maiduguri inda zan kai har ranar 10 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki da izinin Allah ina ƙara miƙa godiya ga mai martaba Shehun Barno Allah ya ƙara girma da ɗaukaka ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Kaduna idan na baro Maiduguri zan zo Kaduna a ranar 15 ga watan 2 na shekara ta 2024 ina zan yi kwana 7 har zuwa ranar 22 ga watan 2 a Kaduna za a same mu a tudun wada kusa da kasuwar Bacci ni Abdullahi Alhikima daga garin Kaduna zan tafi jihar Adamawa cikin garin Jimeta inda zan zo nan Jamutu bypass kusa da Endurum office din cibiyar Alhikima zan zo Adamawa ranar 25 ga watan 2 inda zan yi aiki na kwana 5 har zuwa ranar 29 ga watan 2 ni Abdullahi Alhikima ina sanar da ku wannan cibiya mai albarka tana murna da kuma biki na cikar ta shekara 10 cip-cip da kafuwa muna ƙara godiya a gare ku muna ƙara yabo da jinjina ga shugaba jagora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tashe mu a tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum albishirinku jama'a domin jin dadin ku da walwala kamfanin mu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna thick and creamy with crumbled biscuits mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanon sa a ciki banana ni shine zabi na sweetened yogurt shine zabi na vanilla ai garne ni da iyali na creamy chocolate shine zabi ni kuma strawberry classic coconut shine zabi na ga wanda bai jarraba thick and creamy yogurt with crumbled biscuit na Rufaida ba ya jarraba na tabbata daga baya sai mun godiya sannan kamfanin Rufaida yogurt ya sake bude reshe a Maiduguri road daidai hotoro da kuma Hadeji road da ke birnin Kano Rufaida yogurt and drinks musha musha akwai dadi kowa ya sha ya sha akwai dadi Rufaida yogurt a sha Rufaida Assalamu alaikum jama'a sunana Ummi Karama Albishir na zo muku da shi ku ce mun goro katafaren shago abin tin kaho ga mata FUF wato Farida U Fabrics and More Limited sun kawo muku kala-kalan kayayyaki na sawa na mata domin sauƙaƙa mana fita ƙasashen ƙetare kamar su luxury less printed less lafaya less FUF batik Malaysian and Indian batik catwalk less FUF cape mayafai har da voile embellish wax da jacquard voile couscous less embroidery atamfa akan iya samun waɗannan kayan a adreshi kamar haka number 21 Rijiyar Zaki Ado Bayero Street muna muku a Showbe service ma'ana kayayyakin anko na bukukkuna ga masu bukata ga mai bukatar siya daddaye ko sari kayayyakin mu za su iya isowa gare ka a duk inda kake ko kuma ga number WhatsApp din mu ga mai bukatar order ko a tuntube mu ta Instagram din mu @faridayufabrics_and_more_limited mace sai da kwalliya daidai da zamani barkanmu da warhaka ni ce ta ku Fatima Hussein wato Maryam a cikin shirin labari ina gabatar muku da turaren labari na tare da hodarsa Kamshi duniya ne, kamshi daraja ne, kamshi sunna ne. Na kan fesa turaren labari na a yayin da zan fita ko kuma zaman gida. Haka zalika na kan shafa fodar labari na kamar yadda ku gani a yanzu ko ma ku shafa. Da wannan muke gabatar muku da sabon turaren mu mai sunan turaren labari na da kuma hodar labari na. Ku dai kawai kai tsaye ku tuntubi Abdulmalik akan wannan lambobin waya kamar haka.
ko kuma kai tsaye ku garzaya gundilolin mu dake kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Ubaidu da Kayyawa rumfa mai lamba L46 ko kuma Alhaji Iliya dan Amar rumfa mai lamba L64 a kasuwar Opera Wambai kuma sai a nemi Alhassan Abdullahi Layin Suleiman Bukka Sabon Turaren Labari na da Hodar Labari na domin ku customomin mu Please, I want to see my only sister. Sorry, I'm not going to see you. I'm not going to see you. I'm going to see you. What are you doing, Charity? What are you doing? Just explain. Tell me what's going on. Oh, no. Charity. Sai Allah Charity ta mutu gaskiya dole MD ya kade idan ya samu wannan labari Allah wannan nawa kuma ai dole ya samu labari dole za a samu wani zai kira shi ya gaya masa in ma ba a kira shi ba ko social media zai gani an yalo ban kusa mutuwa ba kuwa to ni ma dai abin da yake ba na maki kenan saboda duk wani na kusa da MD tafiya yake daya bayan daya ai abin da ya tar mun da hankali kenan law ha ba Faruk kada tawhidin kai samu rauni mana ka sani cewa babu wanda zai mutu har sai lokacin sa yayi haka dai
sannun ku wanda zo aje san najiya yana ciki hala baki samu labarin abin da yake faruwa bane eh na Facebook naga ana ta posting ta mutu sai nace wannan ba secretary yayin labai bace ba wallahi ita ce Charity rai yayin halin sa ina cikin jimamin ma ya kira ni yace me yana son gani na yanzu ai yana ciki sai ki je ki same shi to Allah sarki amaryar MD Faruk law me yake nufi ba komai Nayi mamaki da naga ka kira ni ka ce kana son mu haɗu. Amma sai naji kaman ba muryar ka ba. Maganar auren mu ki manta da shi. Iye? Na nufin ni ba zan aure ki ba. Mene me ya faru babu abin da kika yi kawai dai na lura ne duk mutumin da ya rabe ni to mutuwa yake yi zuriyata kaf sun mutu lokaci guda Charity ce kadai ta rage wacce take taimaka min a cikin al'amurana to ita ma ta mutu to ke ma ina mai tabbatar miki idan muka yi aure mutuwa zaki lallai naga labarin mutuwar ta a Facebook mutane suna ta jajintawa bazan ta amanta da lokacin da na fara zuwa gurin nan ganin ka ba Charity mutuniyar kirki ce babban burina shine in ga ka dawo daidai a sanadina ta kuma Charity da ta gano kudirin da nazo da shi ta kawo ni saboda in cika wannan burin na duk kuma ban da wani burin da ya wuce sanadiyar ta in ga na dawo maka da farin cikin ka Charity mutuniyar kirki ta kuma mutu ita kadai a cikin gidanta Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An san me ya kashe ta? To shine dai police ke ta kan bincike. Nadia. Na'am. Ki samu miji ki auren ki. Aure na da ke ba zai zama alkhairi ba. Na riga na samu miji mai nasara. Kuma babu abin da zai fasa aure na ni da kai. Auren mu ba su rakwa na shida. Ke ma so kike ki mutu kenan? Kowa zai mutu, ko yana so ko baya so. Ni yanzu na ƙara jin ina son auren ka ma. Bani da wani buri da ya wuce in fitar da kai cikin halin da kake ciki saboda naga tashin hankalinka ya ƙaru. Nadia. Na'am. Maganar aure na da ke naga ya miki ki bar shi. Ni ina jin daɗin rayuwata a yanzu inda nake. Bana so in sake shiga wani tashin hankalin irin wanda na shiga a baya. Insha Allah ma ba zai faru ba. Ke. Na ce miki wannan magana auren mu bar shi. Charity ta mutu. Tana iya yiwa ke ma sai kin haifi ayin ki zo ki mutu. Zan tafi in barka. Zan dawo idan ka dawo hayyacinka. Ko da kin dawo ba zan saurare ki ba. Na gaya miki ki je ki nemi miji ki auren ki. Zana baki labari na Labari na Nadia kada ki samu damuwa Insha Allah za a yi wannan auren babu abin da zai hana Wallahi ba dan kaina nake son auren nan ba kamar yanda ka faɗa Jihadi nake so in yi Na tabbata duk wanda ya taimaka ya tsamo mai nasara cikin wannan muguwar halin da yake ciki ko a lahira nauyin su ke lansa zai nauyaya Wannan hakun yarinya Ni mamakin da nake malam dan wata ta mutu sai ya ce ba zai ƙara aure ba Ai ba zai yi ba dole yayi aure din ya rayu sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Ai aure sunna ce Gaskiya ne kin san yana juyayin
mutuwar Zura'a shi gaba daya. Kuma aikin san haya zai na cikin damuwa da rudu. To ai ya kamata ya cire ya hakuri haka ne. Ki je ki ci gaba da shirye-shirye. Insha Allah zai neme ki da izinin Allah. Nagode sosai malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya saka muku da gidan aljanna. Amin baiwa Allah. Da ma iyalinka gabaki daya. Amin amin, Allah ya miki albarka. Ubangiji Allah ya nuna mana, Allah ya sa ayi da mu. Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa, idaniya tana zubar kwalla kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne ko bacci nake, kamar da gaske ne ko mafarki nake. Assalamu alaikum. Muna lafiya. Ala. Me nasara. Ga wani. Muna lafiya. Lafiya. Lafiya ne. Lafiya ne. Muna lafiya. Yawwa. Muna so ne za mu je gurin gaisuwar mutuwan Charity. To, yayi kyau. Eh, yayi kyau. Amma ina son ganin ka. Za mu yi magana ɗan kaɗan. To, gashi kuma mun riga mun fito. To, amma to ko za ka shiga mota mu tafi mu je gurin gaisuwar mutuwan tare, ni so daga nan a hanya sai mu tattauna su awwal sai kai ka gida daga nan. Wannan ma na da kyau haka, amma dai magana ba ta mota bace, ya kamata mu kebe mu dan yi ta sannan sai ka fita. To, to naga mu zauna ko da can. To, ya mai nasara, sannu da hakuri fa. Ah, sannu fa. Malam. Na'am. Gaskiya na fasa maganar auren a bar shi kawai. Ban gane ba a bari. Ani so nake na ji dalilin da yasa ka ce ka fasa auren. So nake in tsiratar da rayuwar Nadia. Akan me kuma? Mutuwa. Mai nasara. Muna ganin an ci nasara, ka canza, ka dawo bisa tafarki mai kyau, ka gane cewa ƙaddara ga musulmi kawai take, kuma da muhimmancin ƙaddara a musulunci. A ce yanzu kana zuwa da irin wannan magana alamun za ka koma ruwa. Malam. Na'am, mai nasara. Na fi so a ƙyale ni. A ƙyale ni in rayu ni kaɗai, don na tashi mutuwa in mutu ni kaɗai, tunda ba ni da wani dangi da ya rage. To mu kuma wannan ne ba mai maka guri, son mu. Ka mutu ka bar ɗako da ɗaya ne wanda zai riƙa yi maka addu'a idan kana kwance a kabari, ko kana ganin ayyukan da ka aikata sun isa su kai ka aljanna. A'a. To ina so ka sani mai nasara. Babu ribar zuwa duniya ga mutum ya mutu ya bar baya mai kyau. Yadda addu'as waɗannan ‘ya’yan naka da ayyukansu na alheri suke aikatawa za su rika kai maka har cikin kabarinka. Allah sarki. Haka ne. Ai, ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk idan mutum ya mutu ayyukanshi kaf suna tsayawa. Illa abu uku. Na ɗayansu sadaka mai gudana, wato sadakar jariya, kamar ka gina masallaci ko ya tona rijiya ko ko ya dasa itaciya, mutane na sha inuwar wurinta. Kaga har bayan ransa, idan ana amfanuwa da waɗannan abubuwan to ladar za ta je wajensa. To ai malam ka san. A'a, ba sai ka faɗa ba, na san ka yi wannan. Na biyu, sai manzon Allah ya ce sai ilimi wanda mutum ya koyar ko kuma yayi wani rubutu wanda ya taimaki musulunci har bayan ransa mutane suna amfanuwa da shi. Na uku, sai ɗa na gari wanda zai ɗaga hannu ya roƙi Allah gafara ga iyayensa, ko kuma ya karanta alƙur'ani, ko kuma ya yi sadaka don su. Allah bai sa na wasu rayu ba. To ai shi yasa nake gaya maka har yanzu kana da sauran dama
mai nasara. Ba za ka zauna ba mata ba saboda aure akwai riba mai yawa cikin sa. Mai nasara. Sorry malam, ina sauraron ka. A wani hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ne Ubangiji zai daga darajar wasu zuwa wata aljanna mafificiya. A wannan lokacin za su tambayi Ubangiji menene yasa ka ɗaukaka mu akan haka, sai ya gaya musu cewa na yi muku haka ne saboda sakamakon addu'ar da 'ya'yanku ke yi na nema muku gafara. Shikenan, na yarda zan kira Nadiya in ce ta ci gaba da shirye-shiryen. Allah shi maka albarka. Amin. Kuma Allah ya albarkaci wannan auren da za ku yi. Amin. Allah ya kawo muku zuri'a mai albarka. Amin. Kuma Allah ya ƙara daga darajar da duke ku. Yes. Har yanzu wurinki a bace ko? Na ji muryanki wani iri. To ki same ni a office sai mu ci gaba da shirye-shiryen maganar auren mu. Alhamdulillah. Yes. Ban so a ce kika ɗaga wayannan ba saboda kar ya gane cewa abu ge kike. Ba ci gaba yin magana ba. Ta ya iya yiwa baƙin cikin rabuwa da mai nasara ne ya sa ni na dawo wannan halin. Amma daga yau babu ni babu ita. Amarya. Ina so zan yi bacci. Ai dole ki yi bacci saboda ki samu ki je a watsake. Bari in tashi in baki wuri saboda yanzu ke babbar yarinya ce. Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon yasa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istiminai ta ja musu. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na company. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifaun Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayoyin halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati biyu guarantee. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sanmu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Niger muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Douala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gidan Lagos Street kafin junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maiduna ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji. Ilimi gidan ba tarbiya. Ilimin kiwon lafiya sai da makaranta ingantacciya. Dan Sharif College of Nursing Sciences Kano, Likafa ta ja gaba domin hukumar kula da ilimin aikin jiya da gungozoma, wato Nursing and Midwifery Council of Nigeria, ta sa halaye musu koyar da kusa-kusai kamar haka: Basic Midwifery, Community Nursing, Community Midwifery da Post Basic Nursing. Haka zalika, hukumar ilimin kimiyya ta Nigeria, wato National Board for Technical Education, ta zaɓe ta a cikin makarantun farko da aka ba su damar koyar da National Diploma da kuma Higher National Diploma a fannin nursing, wanda za a iya nema ta hanyar makarantar
a cike jam da UTME yaro tun a ranar farko a ajin Dan Sharif College of Nursing zai san ya shigo shigaba ta ilimi tana nan a mahallinta mai tsarin daidai da zamani a lamba 19 kan titin Kuran Muhammad Kano daura da Keystone Bank a Yankaba ko a kira wadannan lambobi 08244342 ko kuma 08121617752 ko kuma adireshin da na yanar gizo www.dansharifcofn.edu.ng ga kwararrun malamai ingantattun kayan aiki na koyarwa da suka dace da zamani su ne shimfidar ilimin kiwon lafiya sai Dan Sharif College of Nursing Sciences da ke Yankaba Kano lamba 19 titin Kuran Muhammad daura da Keystone Bank idan ba tarbiya albarkar shi ta abban da gida ko kai ne mana abban gida garin ko naga ka zauna anan ne kaci kamar wanda aka ba jira gari kai wani shiru wallahi abokina data ce ba sai ya sike ba babu abin da ake saya komai ya tsaya tak to ya za'i sai data ya za'i su siya kuna musu tsada ya za'i su sai data kuna musu tsada ba ku san application din da za ku sauke ku ga sai da data akan farashi mai sauki ba yanzu ni da shi nake amfani wani application ne ingantacce call data plug wanda idan ka sauke shi akan wayar ka zaka samu riba da yawa na farko zaka sai kati na biyu ka sai data na uku ka sai nepa bill uku na hudu zaka biya dstv ta nan sannan ni da na nuna maka idan ka register ina da percentage ta ciki ko kai yanzu idan na nuna maka kaje ka nuna jama'a kana da percentage ta ciki okay link ne yake tura ko downloading zan yi kana shiga play store zaka ganshi akwai shi akwai wata waya kenan wannan kenan kware kwa yanda ka shiga play store ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe za ku iya printing kati ko data don siyarwa ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug akan wayoyinku Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta siyan katin satellite duba rizallar yan makaranta da dai sauransu dan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug akan wayarsa kuma yi amfani da shi zaka samu kasanka Cool Data Plug rayuwa ne sauki to amma tsaya kana samu riba in ka sai da data mata na biyu da shi eh karshen riba ke kware kwa assalamu alaikum amma alaikum sa san da zuwa Wai me yake faruwa ne? La ila da dahir kori nake share duk wata damuwar mijina saboda dahir kori yana ƙara dankon soyayya an kun dai da dahir kori babu ni babu kishiya inda dahir kori zai ƙara muku walwala da farin ciki dahir kori duniya ne dahir kori dandalo mai inganci a abincinku kaji turanci kamar a London makarantar MM Haruna fannin ilimi sun yi fice ba jasune lamba daya mai NCE da diploma har mai digiri da ɗan kasuwa kaji turanci kamar a London har ɗan fasakandire kai ajin har ma da ma'aikata da kowa makarantar MM Haruna wani mai
sanya koyi turanci ko gyaran su sai kai zuwa fannin ilimi sun yi fice kai har ma yau ta online suke koyarwa ku sani ƴan uwa ba ja su ne lamba daya dan wanda suke kasashen waje duka fadin duniya ƴan uwa riga kula akwai sabta har da tsaro baki daya ji turanci kamar a London makarantar MM Haruna fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba daya sanya mafi ya data masu sayan data masu san data cikin sauki da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da Smile da kuma sayan katin waya ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyin ku haka kuma za ku iya biyan NEPA bill ya take line zuwa Alfa idan ka kawo mutum guda a Arewa Global company kai ma kana da naka kasa a koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na nakan yi amfani da samun data mai sauki ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global haka ma ƴan uwana dake ƙasashen waje suka shaida min suna jin daɗin kiran waya na Smile dake kan manhajar Arewa Global ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku za ku more kiran waya a sauƙaƙe Arewa Global nace ki mai da wukar a yanzu komai ya riga ya wuce babu abin da zai hana auren mu da ke ni yanzu abu dai nake so kai mun dan Allah menene wannan ka daina shan giya ai na rage ai kuma ina sa rai ma zan daina gaba daya tunani kawai zaka rage sai kamar da komai ba komai ba tunani kam ai ba ni nake jawo tunanin ni da kaina ba zuwa min yake yi kuma ai ba zan iya mai da komai ba komai ba saboda komai ya faru da ni ina shige mana gaba amin amin wannan shine takardar budget din abubuwan da nake so dauki takardar ki kawai ki man text din adadin kuɗin da kike so da kuma account number shikenan assalamu alaikum wa alaikum assalam a ka amma naji dadin jin muryarka ba yanda nake zato ba na gode Muhammad ina son ganin ka ne dan Allah lafiya kuwa lafiya galau wani al'amari ne ya taso da nake so in ganka kusa da ni don Allah to yau kai kake son ka gani kusa da kai hakuri tunda ka ji na ce ina son ganin ka ka taho goban don Allah to shikenan zan shigo before 12 don Allah ka hada da insha Allah okay insha Allah sai ka zo Allah ya kawo ka lafiya amin nagode gobe ba zan samu zuwa wurin aiki ba saboda ina so in shiga Abuja saboda haka da Allah ka sa wannan abokin naka wanda yake train station da ya mun bukin ticket da Allah okay insha Allah zan ga mai to nagode Allah ya tsare shi amin amin na bar mai okay hello mutanen Yola assalamu alaikum ki dakata ki ji labari na ba dan ni ba ki tausaya ki ji labari na bai dadi Hello sir, ai MD ne? So ka ma manta da lambar kenan. No sir, I am sorry sir. Allah gobe ina son ganin kowa da kowa mu hada a conference hall. Conference kuma yalla bai gobe gobe? Yes, kuma kowa ya zo da file din office din shi. Ban laifi ba in za a yi so ayyo da Faruk
da kai da lawan ku shirya yau a gida zan kwana. Iliya, wace irin mutuwa ce wannan kuma? Kai, akwai matsala ne. Me ya faru? Yanzu MD ya kira ni. MD? Yaushe MD ya samu nutso da zai kira wani a cikin mu, Iliya? Idan da babu, yanzu akwai. Saboda ya ce dukkan mu gobe mu haɗu a conference hall. Yes. Kuma ya ce kowa ya je da files ɗin office nashi. Eh? Yes. Iliya, wai ya ka ji maganarsa lokacin da yake ma magana? A cikin giya yake ko kuma ba a cikin giya yake ba? Wallahi garau kamanda. Ta faru ta ƙare. Kai ka san ta faru ta ƙare. Mutumin da muke ganin kaman bare a cikinsa, jira muke kawai ya mutu mu ƙarasa abin da muka toma. Yanzu gobe me za mu gaya wa MD? Magaji. Iliya, sai da marketing manager ya ba mu shawara akan mu ƙarasa mutumin nan. Amma idan ka ce kai ba haka ba. Ba a nan muke tattauna maganar nan ba. Ka bari mu haɗu inda muka saba haɗuwa mai wannan maganar. Magaji, kai dai mu haɗu a conference gobe. Gaskiya. To ni yanzu ma, wane gyara zan yi ne? Bari na haɗa ni ma takardun nan da ka gani. Dawa Alhaji. Allahu Akbar. Alhaji kai ne? Ban taɓa tsammanin sake ganin ka ba. Ashe za ka dawo gidan nan Alhaji? Yanzu ba gashi na dawo ba, kuma babu inda zan sake zuwa insha Allah. Insha Allah. Ashe kana nan abin kamala yi di. Ina nan Alhaji, ina zan je? Ni da ba inda na sani a garin nan, gidan nan kawai na sani, kuma ba kowa kaga yanzu gidan yake da buƙatar tsaro na Alhaji. Amma kana samun abinci ka ci? To, gashi nan dai Alhaji. Ina ɗan samu dai a maƙwabta, musamman ma gidan Alhaji yaya. Mai gadinsu ya ce musu ba ka nan, suna ɗan ɗiba min wataran, wataran kuma in sha ruwa in kwanta Alhaji. Gashi na kawo maka abinci. Mashi guda ɗaya. Allah ya saka. Allah ya ji kan iyaye. Allah ya ji kan Hajiya babba. Amin. Allah ya ji kan Hajiya ƙarama. Allah ya ji kan Hajiya babba. Allah ya ji kan Jabir. Irin ki zai min wahalar bida cikin al'umma. Dan hali na baba dan baki min Allah farma ki zan magatan maraici na baki labari na sana baki labari na Astaghfirullah. Dukiya ina mutuwar sanki ne. Kin zama sarauniya. Kira ni bawanki ne. Kin mallake zuciya. Amshi zo rike sarri na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل ملائكة وروح فيها بإذن ربهم من كل أمر
سلام هي حتى مطلع الفجر. Wato abin da yake bani mamaki shine maimakon ku tausaya min na halin da nake ciki ku taya ni rike amana a'a sai kuka yi amfani da dama kuka miƙe kafan ku kowa yi ta yin abin da ya ga dama akai ta zalunta ta musamman kai magaji laiti muke ka duk zaluncin da aka yi ta office ɗinka aka rinka yi duk wanda ya kama ka takarda kawai zai cire kuɗi baka binciken komai saboda da kai ake kashe mu raba kawai sai ka sa hannu kuɗi ya fita ranka dade ai duk akwai sa hannunka a ciki yaushe ne na sa hannun ranka dade in baka manta ba mu kama takardu har office kuma da kanka ka dauke biro kai sani ga takardun ma anan okay so kun yi amfani da yanayin da nake ciki kenan kawai kuka rinka kawo takardu ina saka hannu fine naji na saka hannu kudi sun fita so ku kuma sai ku justify min abubuwan da aka yi da kudin kudi sun fita eh kudi sun fita me aka yi da kudaden za a yi ranka dade za ku yi ai Iliya yalla bai ni fa sakatare ne rubutu ne kawai da kuma hada data shine aiki na haba Iliya kar ka manta ba ka dauki kudin ya zaka ce ne shiru in baka manta ba kai fa ka dauki kudi na ronin office da kudin gyaran gidan MD da kudin siyan kayayyakin aiki okay so naji ai ban yi musu ba naji an dauki kudi an yi ronin office an yi koma mai dole sai an nuna min me akai da kudin ya zama dole da wanda akai da wanda ba a yi ba dole ku justify mu wannan shine magana za a yi ranka dade sir ina da magana zan fada ma gaskiya kai kuma shiru babu wanda zai sake wata magana shine kawai me akai da kudi na haba how ace in just 3 months an yi amfani da 800 million na me ake da shi an kai store yalla bai kai kadai ka sayar da kaya na miliyan 60 kudin suna ina yalla bai an yi haka amma duk abin da nayi da sa hannu da inji ubanwa ka manta sanda kake daukan kaya cikin dare kake sayarwa ubanwa ya sani wallahi sai da MD kai shi duk inda kake sayar da kayayyakin kai magaji okay dai ya za ka rinka mana ashar are you out of your sense sorry sir duk abin da ake kafa da sanunka ba komai akai kai ne kai ka zurma mu muka shiga shiki ka ci mana wannan dukkanin zakanan makana kai Moses ka shiga hankalinka kai duk kuma na shiru waye ba azalimi ba cikin mu dukkan mu da azalimi ne kai ne kai ka mishi rubuta ka rubuta sunanka a ciki ba duka sunan mu Moses magaji ba kake fara ba ka sa Iliya mana haka fara zifafa da hararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi saukin gaske kasa da yadda kuke siyan data a ko ina sannan za ku iya siyan katin waya na kowane irin layi a kasa da naira 100 bugu da ƙari muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Kofe, Moneypoint, Fanpay, Flutterwaves, Huda, Now da dai sauransu kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi saukin gaske. Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing. Sannan za ku iya sayan page na jarida don canjin suna
newspaper, change of name, publication. Ina masu rijistar layin wa ku kafi za ku yi tuntuba mu ta manhajar mu domin akwai alfanu. Muna sayar da katin duba jarabawa wa ek ko neku. Ma'aikatan mu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolin ku. Za ku iya ziyartar shafin mu gigaplus.ng. Za ku iya sanke manhajar mu akan Google Play Store ko App Store gigaplus. Ku kasance masu amfani da application din mu na gigaplus. Za ku yi farin ciki kuma za ku ji dadin mu'amala da ku. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya saukar da cuta kuma ya hada mata da magani wanda ya daukaka cibiyar Kashful Ali cikin amincewar Ubangiji. Mun bude reshe a kasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunan mu. Sannan mun bude reshe a kasar Libya cikin Misrata. Muna godewa Allah madaukakin sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna hada magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibbu al-Sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibbi wal-Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen bada magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna bada magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna bada magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko samu, ciwon hanta, hepatitis ko ciwon koda, kidney duk muna bada magani. Karkashin cibiyar Kashful Alil muna bada magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A kasar Niger muna cikin Maradi da kuma Yamai. Za ku iya daukar number mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a fadin duniya. Yalla bai. Me kake kokarin yi ne? Wallahi waya ta ce charging yayi kasa kuma nake ta kokarin in sa charge amma naga abin yaki ko charge ta lalace ne? To ai wannan abu mai sauki ne. Kin yi gaskiya? Kin ga charger AMG har ta kusa cika wayar? Kwarai da gaske. Domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa. Ya dai? Ina ta kira ga tun dazu ka toshe kullun ga da AirPods baka ji na. Wallahi wani AirPods na samu mai inganci. AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake. AMG Snake? Yes. Ai. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne. Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka? To kin ga yanzu sai ki bar min na power bank ɗin ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin case ma. Wannan ta goma shi haka? Haƙiƙa zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata buƙatata. AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano. Akwai AMG Global dake shop 42 45 gidan Ibrahim Mijinyawa Beirut Road dake garin Kano. Akwai kuma na mai karami plaza Abuja line Major Street cikin garin Kano. Sannan na head office is dake 65 gidan Baba na Bego Bello Road Bata dake birnin Kano. A waɗannan shagunan nasu baki daya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da AirPods na kowace irin waya da duk abin da ya ganganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna. Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited kana iya yin order a duk inda kake, kayanka su ishe ka ba tare da ɓata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited abokan hurɗan mu, abun alfaharin mu. Haƙiƙa na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited. Assalamu alaikum. Dari zoli kafe nake samun kuzari
shi nake rikewa na je bikin da zani rizoli kafe ku sha ku samu kuzari bani da kasala ganda ba ta riko ni rizoli kafe manya ku sha rizoli kafe ara kuma ku sha na wane na gide kowa zai iya sha assalamu alaikum Rizoli kafe kenan a duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma naga wani makusanci na yana cikin kasala to da sirrin Rizoli kafe nake kawar da damuwar mu tabbas ni ma na sheda domin bayan na sha Rizoli kafe na ji karsashi da kwarin gwiwa a jikina da Rizoli kafe zan danga amfani a gida har da gurin aiki ku nemi na ku a kasuwa domin Rizoli kafe shine sirrin lafiya ce jiki da ibada kar mu bar magani dukkan cutar da rabbi ya kaga sai da yayi magani yayi sunanta yayi masananta zamani zamani yayi malami yayi mata dakata ilimi ilimi yanzu gana mu malanta su ya rike kallani Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin barkanmu da warhaka farko sunana Mallam Tasu mai maganin aljannu na Maradu wanda kuka sani da Dan Gado kamar yanda kuka sani dai aljannu kala-kala ne akwai na gamu akwai na ture kuma akwai na gado sannan akwai aljini na mijin dare wanda yake hana daya mata arme wayanci za ga ni bai bar mace ta yi arme wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu wata kuma zai hana ta aifuwa ne kwata kwata sannan akwai aljini wanda yake hana mutum ci gaba wani za ga dan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci yayi baya wani shi kuma dan makaranta ne yayi karatu ya kare sai ga aiki ya ki samuwa sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cututtuka cikin jikinsa to inda aiki na yake a ce kana yin ciwo a jikinka ko ta waya ko a fili zan ce ka sa hannunka ka rike daidai wurin da ke ma ciwo zaka ji ya bar ciwo nan take da izinin Allah mutane sun sani insha Allah Albashirinku mutanen Yamai da kewanta yau ga mu Allah ya kawo ni a garin ku idan ana son gani na za ku iya zuwa Basura wajen Ilyas Garbe waɗanda suke a garin Zandar kuma za su iya zuwa sai eje Duzu masallacin Alhaji Kadiri Mai Dawa a garin Agadas za su iya zuwa Rucin Kare kwanni kuma za su iya zuwa Karce mun wadata wajen masallaci Juma'a Sabo ke a garin Zandar za su iya zuwa sai eje Duzu masallacin Alhaji Kadiri Mai Dawa albishirinku mutanen Kano office dinmu yana nan a Rangazawa kwana Annur waɗanda suke a garin Katsina za su iya zuwa Malale gaban Salima Plaza ba lalle ba sai ka zo inda muke koda a waya ne kana gidanka ma muna ma aikin ka da izinin Allah indai ka tabbatar da lambar mu ce ka samu hello hello Malam ba wani Malam bayan tun dazu ina ta jiran ka kuma hello Hello Kana ji na kuwa? Kai wannan datar wannan datar Me yake faruwa? Hello Wai baby da wata data kake amfani kuwa? Wata data ce kankamo ko kankamo service ne suke? Ai ko kaga kankamo Ina ji ina gani ina so in ga fuskar ka haka na hakura To gaskiya daga yau ba za ka saki amfani da wannan kankamalization din ba. Selfie data da shi za ka dinga amfani. Selfie data kika ce ko? Datan su tana da inganci ba kamar kowace data ba gaskiya. Sauke manhajar selfie data domin morewa farashi kasa da 210 akan duk giga guda daya. Ga masu amfani da manhajar selfie data to albishirinku za mu kare muku ragi akan yadda muke siyan muku da data a baya. Duk mai buƙatar a buɗe mai IPA ko kuma website zai iya tuntuɓar mu akan lambar da take ƙasan wannan bidiyo. Sannan kuma duk waɗanda suke tura data ku sauke manhajar selfie data domin morewa gara ɓasa za ku samu data a sauƙaƙe. Za ku iya samun manhajar selfie data a Google Play Store ko kuma App Store da ke kan wayarku. Selfie data su ne maƙwala wurin inganci. San da zuwa fa. Yawa barka dai. Yawa barka da zuwa. Yawa. Amma ya naga ranka ɓace ne. Ai kai dai bari kawai
ma'aikatan nan ne gaba ɗaya suke neman su hada mu zafin kai wallahi. Ai lawal ya faɗa mun komai. Na san idan har ka samu natsuwa ba za ka amince da wannan badakalan da suke a wannan wurin ba. Ai ko za su ga badakala ganin idansu. Saboda wallahi kowa sai yayi kashin abin da yake. Sorry fa na taso ka zuwa Abuja babu shiri. In ban da kai Kaduna Abuja a jirgin ƙasa kamar ai kifta ido ne ai. Ni abin da man fi damuwa da shi shine magan da kace za mu tattauna muhimmiyar maganar nan. Abu biyu ne. Na farko dan Allah ina mai baka hakuri akan abin da na aikata a gare ka kai hakuri dan Allah. Wallahi ban ma san nayi ba sai lawan ne yake bani labari. In ban da kai aminin takan mu ai yafi karfin haka. Kana ganin akwai laifin da zaka iya yi mun ba tare da na yafe maka ba? Ana ma Allah laifi ma ba yafe mana balle mu ɗan adam. Kuma ai kusanci na da kai. Ban sani akwai laifin da zaka iya mun ba tare da na yafe maka shi ba. Mu ɗan adam ai ajizi ne tare muke mu cika goma ba. Gaskiya ne. Sa'annan kuma a lokacin da abin ya faru ne bisa ga baka cikin hayyacinka. Na dade da yafe maka tuni. To ina godiya ƙwarai. Sai abu na biyu. Insha Allah ina sa rai. Wannan asabar din mai zuwa za a daura aure na. Ah alhamdulillah kai da Nadia go? A'a. Ya akai ka sani Muhammad. Wannan shine zai tabbatar maka cewa abokan takan mu koko amini kanin takan mu ya wuce tunanin al'umma. Duk abin da ake shiryawa muna shiryawa ne da ni da su Faruk da Lawal. Ko abun da ma ni sai musu kasa faɗa maka duk abin da ya dan rike musu sai ni kuma in tasar musu da shi. Allah sarki. Ai Lawal da Faruk amintattu ne ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske ni na tabbatar da haka. Da amintattu ne sosai matuƙa ka rike su hannu biyu na tabbatar ba ci amanan ka ba. Ɗan halak ne sun isa halak kuma suna matuƙar ƙaunar ka ba don wani abu ba. Wace dai kamar ƙaunar da ke tsakanina da kai. Wannan haka yake. Amma ba ka san ba zan koma Kaduna ba tare da na ga amarya ba dai ko? Ah wannan kam insha Allah za ka ganta abu ne mai sauki ai. Na muji za a ci gaba da shirye-shirye do dai ba na so a yi wani biki kawai dai daura aure ne za a yi a masallaci ko waye watsi alhamdulillah to Allah ya nuna mana amin Allah kuma ya sa abokiyar zama ce amin amin in ga kamar kayan nan haka za mu hada da waye Kiwo ina zaki kai duka wannan kayan? Gidan aure mana. Na ga sai diba kike yi ne kamar kyauta ake rabawa. Kar ki damu. Akwai kuɗin biya. Ke ma ki diba abin da kike so in dai ba za ki zarra. Yaya zan gane ban yi zari ba amarya? In dai kika diba kayan da ya wuce 300 kin yi zari. Amma idan baki diba kayan da ya wuce 300 ba babu matsala. Kina nufin na ibi kayan da ya kai na 300? Idan kina so ba? So idan kuma na rabin kuɗin zan ɗauka a bani rabin fa. Ki duk abin da kike so 300 naki ne ya sira. Kin san miliyan nawa ango na ya tura min kuwa? A'a. Idan na ƙara faɗa miki na san za ki rikice. Amma yanzu ki ɗiba abin da kike so babu matsala. Yanzu ne mu tafi wajen doguwa ya riguna. Mu je ta. tausaya ki ji labari bai daɗi ba bai dauya a ji labari ba a yi kuka ba inda har za a kyamaci labari ba ni wanda zama zan yi kai dai tuna na kawo ka wurin amurka ka tashi ka je wurin amurka ni kuma zan koma masaukina ba za ka tsaya ko gaisa ba kuma ai na riga na gama aikina idan Allah kai mu gobe sai na zo na mu gaisa ku insha Allah Muhammad na wallahi ji nake kaman ba zan iya ba a ce wai mu kwana da wata mace daban a ɗakin da muke kwana da Zainab wani iri nake ganin abu wallahi dan Allah ka daina wannan tunanin abin da nake so da kai anan shine kai addu'a ka shiga wurin amaryarka in Allah ya yarda duk abin da yake cikin zuciyarka da yake damunka
Allah zai soya maka shi koma mafi alkhairi a rayuwarka. Kuma Allah fa nace mai nasara kuma duk abin da aka bace Allah ai an gama komai. A lokacin da kake tunanin iyalanka wanda Allah ya daukaran su idan har kai addu'a to Allah zai soya maka shi domin ya zama mai sanyin ya maka zuciyarka. To Allah ya sa hakan Allah ya sa in yi haka. Amin. Na bani ikon yin haka. Amin. Na barka lafiya. Sai da safi. Shikenan. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Naga kama ka baka zo da wuri ba, kaman baka zumbudi na. A'a, ba haka bane. Na dan tsaya ne ina ganawa da baki na da suka zo daga nesa. Zainab. Sorry Allah, sorry. Ba damuwa. Za kai lokacin ma da zaka daina fadan haka. Kina da wani shiri ne na sakawa manta da ita? Ore ma kuwa. Ki daina. Saboda ba zai taba yin tasiri ba. Ina zaka je? Zan je daki na ne. To ka kwanta anan mana. A'a. Ina da daki na da zan kwanta, ke kuma ki kwanta anan abinki. Shikenan. Zan yi yanda kace. To, da haka za a fara? No problem. Wata nawa ya rage maka? Tsoron kar a gane ni da wuri ne ya hana ni in salwantar da kai da wuri. Zan baka watanni 6. Daidai. Sai mu sallama. Ba wai ina nufin fitar maka da Zainab a ranka ba. Don ko ni ba zan iya cire ta a raina ba. Ina so in faranta maka. In tarare ka, ta har zaka manta wani abu da ka taba rasawa. Baki shawara. Ki daina yin kokarin kamanceceniya da Zainab. Ki bar Zainab a matsayinta ta Zainab. Ke ma ki tsaya a matsayinki ta Nadiya. Ina ga hakan zai fi. Shikenan. Zan yi yanda kace. Beta. Wato ba na mantawa a irin wannan ranar a irin wannan lokacin da muka zo da Zainab wannan gurin sakamakon da muka samu shine tana da ciki. Ni nawa ba ciki bane ba. Ya aka yi ka sani? A cikin wata uku? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ga sakamakon ku nan. Amarya tana da ciki wata 2. Alhamdulillah. Kin ji abin da nake gaya miki ko? Amma doctor da gaske ne ciki ne da ni? Kware kuwa. Congratulations. Thank you. Wato na ji daɗin labarin nan ƙwarai da gaske. Yana daga cikin labarin da na fi jin daɗin shi a shekarar nan.
Allah ko kware da gaske saboda yana daga cikin burin da nake so in cika a rayuwata haihuwa kware da gaske ina da burin a ce mun haifi ƴaƴa a kalla guda biyu ko ba su tarbiya mai kyau irin ƴaƴan da za su rinka yi mana addu'a ko da bayan ran mu Allah ko Allah ya kawo su Amin masu albarka ya kamata kice Ai ka karasa kaga jimlar ta cika yanzu a ce mun haifi ƴaƴa mace ɗaya namiji ɗaya idan da san samu ne a ce macen aka fara haihuwa kin fahimta to daga nan kuma namijin ya zo daga baya Allah ya kawo su to Amin za a ci harsa Nasara? Aji Ahmed, dama ana ganinka. Ba ka neme ni bane shi yasa amma ana ganina mana. Allah ne iko. To me labari? Normal alhamdulillah. Wannan iyalin ne wannan? Wallahi ita ce amaryata kenan. Masha Allah, masha Allah. Ni ma ga tawo sunanta Khadija. Allah sarki. Insha Allah. Khadija, wannan abokina ne sunansa Mai Nasara. Ina ga baraki manta Mai Nasara ba. Abokina da na baki labarin accident din nan da aka yi. Allahu akbar na tuna ina yi ne na gaji Allah ya musu rahama amin sannu amarya yawa saniya mai gida lafiya kalau Ahmed da Allah ka neme ni to zan neme ka insha Allah ku zan neme ka insha Allah wannan ne safa amin na wai ban gane ba tunda muka baro asibiti nan da aka ce kina da ciki na ga gaba ɗaya ne yake ya canza shin ba kya san haihuwa da ni ne ko me ya zai in ce ba na san haihuwa da kai kawai lokaci na so in mura amarci na kamun jego to amma ai na ga ya miki hujjata shin da nawa da naki wace hujja ce tafi karfi nace muka ba komai ko Allah ya sauke ni lafiya kika sani ko ba ita bace kin san akwai kama fa wallahi ita ce Nadiya ce kuma duk abin da na ga ya maka akan ta haka yake ni dai ina mai baka shawara ka je ka cici ran abokinka ke fa Khadija kina da matsala wallahi to idan ma ita ce waye fada miki ba a tuba kuma a canza hali kuma wannan duk abin da kike fada fa zargi ne kawai zargi babu zargi a cikin wannan abin kawai dai dan hukuma bata dauki mataki akan ta bane kuma Nadiya bana tunanin cewa ta san wani abu wai shi tuba ni dai ina saki baka shawara to amma tunda na ga ya maka gaskiya ka kika dauka shi kenan ka kika je kai aikin alkhairi ni dai na fita ko a gurin Allah haba Dr. Rabu wani ne irin banzan kwayoyi ka bani to gashi na mun je asibiti doctor ya ce ina da ciki to idan ma laifina ne ko laifinka ne lallai ka tanadar min abin da zan sa cikin nan ya bare dan ban shirye haihuwa ba ya kamata ne gaggawar kawar da wannan mutumin in bar da cikin nan in yi harkata don ba wani sansa nake ba wallahi yaushe zan wani haihu kai ba zai yiwu ba Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka are. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kanmun sa na nasara a fadin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da dan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki. Ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motor rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya dauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntubar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya. Mun sake bude sabon ofisoshi a birnin Abidjan na kasar Ivory Coast, da kuma birnin Kwanne na jamhuriyar Niger, da kuma birnin Douala na kasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jahar Niger. Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunan mu a hannun wakilanmu dake birnin Misrata, da kuma Tripoli, da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wataala. Muna da shi office a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtua. Muna da officeoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadez, Arlit, da kuma birnin Kwanni. Muna da office a kasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishin mu dake birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunan mu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, zaka ga sunan garin da kake, domin kira kai tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganin ka a ko ina kake, da dan Allah subhanahu wataala. Na ga miki normal din fa yafi dadi. Wannan vanilla yana da dadi. In dai akwai strawberry to ni fa gaskiya shi zan sha. Ya ka zo ka same mu, kowa yana shan abin da yafi so na kamfanin Rufaida. Kuma ka zauna ka murtike fuska. Ba komai. Muna da mai dandanon vanilla, muna da mai dandanon coconut, akwai strawberry. Ka dauki wanda ranka yake so ka sha mana. Idan baka so to normal Rufaida ga furar Rufaida yau, ni sai in hadi bura da tawa sai in baka kashi. Ki sha abin ki kawai. To faɗa mana menene? Kowa an so masa abin da yake so. Kowa kuma ya san cewa ni zabi na shine bread na Rufaida. Kwantar da hankalinka. Akwai bread a ciki, ni da kaina na dauke shi na ce a ajiye maka a daki. Umme yake dauko mishi bread din Rufaida. Albashirinku mun sake bude sabon reshen kamfanin mu na Rufaida God a cikin jihar Kano, unguwar ɗan Kaba, titin Hadejo Road, kusa da ofishin MTN. Muna sake muku albishir da buɗe sabon katafaren shago mu na Rufaida Yagos a nan Hotoro, kusa da ARTV, shago mai kallon NNPC gidan mai. Muna da rassan kantunan mu ta ko ina a fadin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Labari na, labari na, labari, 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 labari.